Ina wajen ake taɓa a yi connecting nan. Gashi nan. In ka yi turn up sai ka yi connecting da number da babu data. Zai yi gashi nan shikenan yayi. Ba wani wahala. Kuma sannan duk mutum da aka yi invite 1 gig suke bayarwa. Ko wane layi da aka iya yi ana yin sarrafa. Allah ya taimaka.